Yes, Kamal. Amana siran amana shi kuma na fikiwar shi da nashi, kowa da kaddararsa a rayuwa waza na ji haushi. Idan na fara kuma na yi nasara makiya da za su ji haushi. Idan na fara kuma sai ne fail da masoya sai su ji haushi. Kuskuren mu za mu gyara, sauran mu bar wata bara. Abinda ilahu ya tsara ga tambaya waye zai gyara. Kai da ka aje gadara don za ta kwashe abin da ka tara. Kuskuren ka mallamin ka a kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne mutuwa ƙarshen wazi ne, ƙarshen wazi ne. Kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne mutuwa ƙarshen wazi ne, ƙarshen wazi ne. Ai wani samun kuma da mu dai a gurin mu alkairi ne. Waɗansu na fatan kairi, waɗansu ko mun san shari ne. Kowa zai shigo rayuwar ka lura don wani aimugu ne. Kowa zai fita karka shi ni ne na ce maka alkairi ne. Naka haishi ne naka, iya wuya karkaya da naka. Tage ka nemi naka, in ne wuri aka ce da rabanka. Koma ina zai ka, in dai har da rabanka, har magabar ka za ya bi ka. Addu'a ma ani da ta tafi can. Kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne mutuwa ƙarshen wazi ne, ƙarshen wazi ne. Kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne mutuwa ƙarshen wazi ne, ƙarshen wazi ne. Kuskuren ka mallamin ka, dage ka nemi naka, kar ka jira sai wai an baka. Hakan ne ma na bar mamana, kuma na bar babana, wata rana sai labari, sai labari, sai labari. Kuskuren ka mallamin ka, dage ka nemi naka, kar ka jira sai an baka. Ka ji ko mutumi na da sauran kake yi.